Sweezy Rafa ne ke magana. Na kamu da soyayyar ummi, na kamu da soyayyar ummi. Kyawunki, kyawun fuskarki, tsarinki da salon maganarki, shi yasa ni na bayyana soyayya ta. Soyayya in sha faɗa wai halitta ce, na yarda ma yanzu fa na tantance. Soyayya in ta shige zuciya illa ce, musamman ma wanda kake so bai gane ba. Tun ma ban san ta bai da nuna ke zana ta, tun ma ban ganta ba baki nake furta ta, tun ban same ta ba har mun kulla zumunta. Da ruhina raina na bai ummi ta. Soyayya sa'a ce, ni kuma na yoda ce. Ko a cikin mata samun ki sai an tantance, dan ke dun fitila ce mu haske alƙariyar mu. A gaskiya kin yi soyayya, ummi gare ki akwai kunya, sannan gidan ku da tarbiya. Ummi auren ki ni kam na shirya, ba abin da zai sani na majuya. Ko zani shekarai na noman doya, na amince da ce miki na mutu ba jinya. Anya kina duba madubi ummi in zaki fitowa, da kina dubawa, da kin gode wa rabbana da yayi halittarki, wato sarki mabuwayi, shi yake kare ki sharrin makiya da na baki. Na zubo kalamai menene ra'ayin ki a kaina, ga guzo zauna ba ni bayanan kauna. Na yi magana kin kawar da kaumi kalidona. Soyayya nuna min soyayya, soyayya ummi nuna min soyayya. Soyayya nuna min soyayya, soyayya ummi nuna min soyayya. Sweezy Rafa ne ke magana. Sai Monday.